kai ka ga din yanzu da tsalelen wata yarinya kai da ka gani za ta farko kai ka ga yarinya kai da ka gani kai ka gani yanzu da tsalelen da ka gani za ta yi can aji kai idan abinin nan da muke zuwa da ko ba ka bane duniya ne kan kamera ba start ƙarya ne nan ba kai saka muncan kai dan Allah Charlie ba da kai muke zuwa wajen ta ba ita ne mana da ke sai ita ne mama kai Charlie dan ara mun 150 kai ka ce wallahi ba zai ba ƙarya kake ni dai na ci ƙarya yi sauri a sa kudin nan da Allah ta tare muke zuwa hira fa kai za ka rayyana shan a kudi a kai komai ana ka gana ni ma ana ma mutane wa tare muke zuwa hira kai komai naka sai an yi rigima da 3 start kai ku tsadi su karuto Lai ƙarya ne baka taɓa zuwa gurin ne ita ne wannan kasa da miya na ce zan bai wajen da bara ja ta ta sa kudi a jimara fito ka ce za ka nan zai bai ba koma ku sake 2 3 start to a je mana zo mu je ya ganna kwalba go mu je ba je ɗaya mata magana idan ne kina tafiya da kasamiya wajen da kansa 3 start ana ɗan tafiya me haka are you sure ina kasami da kai ki gane ne simple line ki Bibi kin san shi ne? Ai na san wannan kazamin haka kana da bakin da zaka ce mai kazami. Hakkin manta da ni. Shashasha wannan ya fi mun kai dan gidan uban waye. Ni da mi soyayya da ke. Me kake da shi da zan so ka? Sai wallahi ki da doki. Bibi kin san shi wannan? Na san wannan. Sai wallahi ki. Sai wallahi na. Kai? Bibi kin san shi ne? Ai na nan. Baby kin gane shi ne? Ina kan gane wannan kazamin. Isa gaban ki za mun haka? Kuma duk wanda ba shi da mu ya bar gurin nan. Abara da zibe ki a gaban ki. Gara ni wasan gado. Wan tsaya. Mu bar daukar nan haka. 3 start